Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu yi muku bayani yadda ake haɗa logo. Ku biyo mu zuwa cikin wannan shirin namu domin ku ga yadda ake ana haɗa logo a cikin waya. Da farko dai zaka je zuwa cikin Google Play Store na wayarka, zaka yi download din wani app mai suna Logo Maker. Ga application din nan kamar haka, an rubuta Logo Maker. Bayan ka taba application din da nuna maka fuskar shi kamar haka, wannan ita ce fuska ta application din bayan ka yi download din shi. Nan wurin idan kuka lura za ga an rubuta create logo. Nan wurin ga an rubuta create, sai ka taba create. Bayan ka taba create, a nan wurin zai nuno maka fuska kamar haka. A nan wurin ga wata fuska nan an rubuta background ɗinka, sai ka zo ka taba nan background ɗinka. Idan ka zo ka taba background, wani background kake so ya kasance a ciki, sai ka zo ka zaɓa background ɗin da kake so ya kasance a ciki. Nan wurin ga an rubuta blurry background, sai ka zaɓa idan kala wannan background ɗin kake so. Nan kuma ga an rubuta beta background, a nan ma sai ka zaɓa. To yanzu wani background ba mu yi amfani da shi, bara mu yi amfani da background guda ɗaya a nan wurin, za mu yi amfani da wannan. Bayan ka taba wannan zai nuno maka fuska kamar haka, kana iya da damar da zaka yi edit ga nan tun nan wurin. Bayan ka zo nan wurin sai ka zo ka taba nan wurin, ga wani wuri nan an rubuta logo, sai ka zo ka taba wurin ga nan. Bayan ka taba shi zai nuno maka ga nan, ya nuno maka kala wani kalar logo kake so ka dora akan DP din naka, wani kalar logo kake so ka yi amfani da shi. To mu bari mu diba mu zaɓi guda ɗaya a cikin nan wurin. To mu wannan logo din muke so mu sa, amma ba shi ba yake so ka sa, kana iya zuwa bangaren animal ga su nan kuma butterfly duk ga su nan dai, nan kuma camera. Zaka iya zaɓar logon da kake so ka yi amfani da shi. To mu bari mu taɓa wannan logon. To mu wannan logon muke so ya kasance akan, idan shi kake so ya kasance akan YouTube channel ɗinka, sai na iya taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka, ga wani wuri nan an yi alamun kibiya, alamun abin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa wurin zai nuna maka fuska kamar haka. Idan ya nuno maka fuska kamar haka, sai ka zo ga wani wuri nan an taba nan wurin, sai ka taba shi. Bayan ka taba nan wurin zai nuno maka fuska. Idan ya nuno maka fuska, za ku ga ina jan alkibiyar yana ragewa, ina jan ragewa. Daga ƙarshe zai haɗe. Yawwa, idan kuka lura ga yanan ina ja yana haɗewa, ina ja yana haɗewa, iya yanda kake so ya kasance zai kasance. To gane haka muke so ya tsaya. Bayan zai ka sake tabawa, ka taba nan wurin wata kala kake so ya kasance, sai ka taba. Bayan ka taba haka sai ka yi tik ɗinka misali. Bayan ka yi haka sai ka zo ka taba gefe, zai tsaya haka misali. Bayan ka taba gefe sai ka zo ka taba ga wani wuri nan an rubuta sharp daga nan sama, sai ka zo ka taba sharp ɗinka. To wani kalar sharp kake so ya kasance a ciki, ga wannan bangaren ga wani logo nan na icon, ga wani nan na label, sai ka zo ka zaɓa wani kala kake so ya kasance a sama a wannan naka. To yanzu ni kalar wannan nake so ya kasance a sama misali, wannan nake so ya kasance a sama. Sai ka zo sai ka buɗa shi kamar haka. Bayan ka buɗa shi sai ka zo ka sama mai kalar da kake so ya kasance, sai ka sama mai. Idan ka sama mai shi ma sai ka zo ka taɓa nan wurin. Idan ka taɓa nan wurin za ka rage mai faɗi, sai kamar ya shige cikin abin I love you din haka misali. Sai ka ta gefe haka misali, yayi haka muke so mu bar shi. Idan ka bar shi haka misali, sai ka zo nan wurin ga wani wuri nan an rubuta pika, sai ka zo ka taba nan wurin misali, sai ka yi select. Idan kuka lura ga nan ka yi selected din pika ɗinka. Idan ka zo ka yi haka, sai ka zo a nan sama. Idan kuka lura daga nan sama ga wani wuri nan an rubuta text, sai ka zo ka taba text, wato sunan da kake so ka dora akan YouTube channel ɗinka. Misali ni bari na yi amfani da BAURE TV. Bayan ka sa BAURE TV, ga wuri nan kala-kalar rubutu, ka nan E ka taba za ta canza, nan B ka taba zai canza, nan I ka taba zai canza, duka dai ka canza. Ai ga wani wuri nan alamu ya kake so ya kasance a tsakiya ko a gefe ko a gaba. Gane ya kasance a gaba, to mu a tsakiya muke so mu bar shi, sai ka zo ka bar shi a tsakiya. Bayan ka bar shi a tsakiya, rubutunka zai fito kamar haka. Ban danna alaman OK ba, sai na danna cancel. Idan kuka lura BAURE TV, yawa ga mun rubuta BAURE TV, za mu maida shi, sai na yi alamun OK. Da na yi alamun OK sai ka zo kawo shi nan wurin, ana muke so ka kasance shi ma, sai ka taba can wurin, sai ka taba nan wurin alamun haka.
ya shige ya dan ba da background. Bayan ya haka sai ka saita shi iya kamar dai yanda kake so. Ga nan idan muka lura ya bude TV, akwai wurare da yawa a cikin wannan application din yanda zaka yi ka gyaggyara shi da duk yanda zaka yi. Idan ka shigo zaka iya yin abin da yafi ma wanda muka yi, saboda mu kamar dai in brief ne muka dan yi tutorial. Mun gode da kallon wannan bidiyon, ku kasance da BAURE TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirin mu akan lokaci. Mun gode da sauraron wannan bidiyon. Sai ka zo ka danna saving ɗinka. Idan ka danna saving ɗinka za ku ga ba saving bai rubutu ko kuma cancel, sai ku ga ya rubutu. Sai ka zo ka taba wannan na gaba PNG. Idan ka taba PNG, idan ka lura ga ya rubuta image save to storage. Mun gode. Yanan yayi saving, kana iya share din shi ko delete din shi sai kai done. Bayan kai done zai sake mai duka nan wurin haka. Mun gode da kallon wannan bidiyon namu.